a'a to ai kamun ayi Abdul Jabbar ai an mun wai tsuntsuwa kace me sunan kace na biyu iyayenku ba su kai ni gidan sarki ba ya ta kare iyayenku da kai ni gidan sarki ya ta kare ba sun dawo da kuka ba kuma yanzu dan kai munafiki ne mara kunya ne kake ce wai ai mun titse Abdul Jabbar ma abin da yasa aka shigo da gwamnati ai an yi da shi ne yaki ai mukabala ni ma na neme shi yaki to ni yanzu ina neman duk wani wanda za mu mukabala da shi akan wannan in yana kaunan Allah ya fito in bai fito ba Allah tsine masa albarka sharadi kawai ɗaya nake kafawa sharadi ne ku tsaya ku ji shi sharadi ɗaya ne tak bayan shi ba wani abu shine wanda za mu mukabalan da shi ya zanto yana da ilimi ya isa ba don dan neman a san shi ba a ce ai yayi mukabala da Dr. Idris ba wannan sharan nake so ba ra'asul jarima nake so ko mai kama da shi ba dan bana biyu ba wani mara kunya munafiki wanda karatu ma bai ishe shi ba wannan na bashi da su attan shawi sai ka sharadi na wanda ya isa ai mukabalan da shi akan ana neman taimakon manzon Allah in an shiga musiba ko ma wani annabi ko ba ta abude take billahi alladhi ko dare ko rana abude take haka nan magana shigo da gwamnati ma bai taso ba ai shi ma Abdul Jabbar yaki ne an yi yaki aka sa gwamnati shigo ta sa dole aka yi mukabalan da shi kuma aka kure shi to ni da nake nema ni ba nema nake yi kuma ido a rufe kullum sai na ce a zo yi mukabalar amma kamar yadda na faɗa wanda ya isa yi mukabalan da shi ba ɗan son a san shi ba ai yayi mukabala ma da Dr. Idris ba irin wannan ba karka bata mana lokaci ubanka muke so ya fito ko malaminka wanda ƙasa ta yarda shi malami ne amma duk wani shara sai mu bashi da su attan shawi ƴaƴanmu jikokinmu haka nan maganan gwamnati ma ta shigo bai ma taso ba amma in gwamnatin da ta shigo shi mai shigo ya shigo da shi wallahi in ya shigo wani abu sai ya fi fura damuwa dan bala'in sa bane kuma kaji shi wannan munafikin ka samu da ya fada wato munafiki bai ji dadi ba zindiki wasu yake cewa wai suna zaune da izala lafiya suna da wani salafawa lafiya Idris ne ko ba zaune da shi lafiya a yau kuma ko saboda kai munafiki ne izala ne kuke zaune da ita lafiya a hau shafin ku ana wata ɗaya ba ku mayar wa malaman izala raddi wasu mayar muku ba mu baki ne salafawan da suke kiran kansu salafiya mu muke ce salafiyan ƙarya ma ba su mayar muku raddi ba ku mayar musu to ina zama lafiya yake